wata shakallo. Kai tsoho, ina matarka? Ban gane ina matata ba. Lafiya zaka zo kana tambayar matata? Mu ruwa biyu ne, da lafiya da ba lafiya ba, duka min iya. Saboda haka ina matarka. To shikenan. Tunda matata kuke son gani ba ni ba. Matata tana cikin daki. Waskoro! Da kota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya mutu waye. Shi tsohon ma suna taɓa abin nan. Alhamdulillah. Ba sai mun wahala ba, mu tafi kawai. Ta mutu ma. Ta mutu. Ta mutu. Ta mutu. Ya mana. Ko da yake ita mutuwa ba ta da nesa ba ta da kusa. Amma bari jin kai. Ya ka ta tsoho. Ni bari. Hauro mana tsohuwa. A'a. Zo gida kuma. Batalwa da rana. Tashi ba ɗaya. Ke ma gurgu ka tashi. Tashi mana. Tashi da ku tafi.
Mu je mana. Come on in this side. A yau ne na fara taka matakin da nake so na kai akan jigai. Kamar yadda yake ji, shi mawaki ne a kamfanin, ni ma haka nake mawaƙiya. Domin abin da ya rage min kawai dokar. Ya gajiya? Alhamdulillah. Yake ba ta kokari wallahi akan mutanen nan. Ka sun bata gari. So amma ka damu. Muna ta kokari akan yanayin tsaro. Muna samun nasara da yadda Allah. Ina ba wannan da ya sai shigo. Muna nan mun kafa mun tsira unguwan nan. Ana aiki yadda ya kamata. Jama'a masu na maraba da abin. Okay. Gaskiya ne. Sorry, ina zan kira ka. Kai, subhanallah. Zara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku shikenan an bata min rayuwarki. Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya bi miki haƙi. Ba mu da kowa sai Allah, amma akwai hukuma. Za su ƙwato mana 'yanci. Insha Allah. Garba jigai. Dan gida Alhaji Sunusi mai kasada. Tabbas na san shi. Kwantar da hankalinku. Zan kai abin ofishinmu. Za mu yi bincike. Idan muka tabbatar da abin da aikata, hukuma ta yi hukunci a kan shi. Amma gaskiya abin ba zai zo sauki ba. Sau mahaifinsa har sai rigima yake da kuɗinsa. Ballantana ma a ce matsalan ma da ɗansa ake yi. Mun gode. Ba mu da wani gata sai ku hukuma sai Allah. Don Allah ku taimaka. Ku ƙwato min 'yancin yata. Ya nake ƙwari kai ta asibiti. Kin ga jini ya ɓata jikinta.
tana buƙatar taimakon gaggawa. Ni kuma zan ƙware koma ofis in je kai mu ogana maganan domin mu san tunda zamu fara. Allah ya sauki. Diana, na yi mamaki rashin zuwan ki makaranta yau. Jiya ma ba a tashi da ke ba. Daga bari in je in dawo, ba ki dawo ba. Hankalin kowa ya tashi, musamman ma ni nan. Ko kin manta ke ce tauraro makaranta wacce ta ci gasa? Kabir, akwai matsala. Matsala? Matsalar me Diana? Diana? Dan Allah faɗa mu ke faruwa ne. Ina ne lawa ina yi raji'un. To yanzu me ake ciki kenan mama? Magana tana hannun 'yan vigilante suna bincike a kai. Tantiri ne da mu, kuma ɗan iska ne a makaranta. Amma wannan karan ya zo ƙarshe, zai ɗanɗana koɗarsa. Yanzu Diana, kina ganin ƙafarki ta tsaya da ƙarfin da zaki iya ɗaukan fansa akan sarki? Na bi hanyoyi da dama kafin faruwar haka. Kuma don hanyoyin sai da na yarda da ingancinsu. Ta yaya kike ganin kin samu daman da kika samu akan sarki? Kar a je daga baya ya gane motsinki ya baki matsala. Na zo masa ne a matsayin cikakkiyar masoyiyarsa ta hakika. Wannan dalilin ya bani damar cin audition da na yi. Sunana Zara Muhammad kuma mawaƙiya ce. Na zo audition ne kuma ina buƙatar ka zama wanda ya kai ni gurin domin na san ko ta dalilinka zan iya cin nasara. Okay, ba damuwa. Za mu taimake ki. Amma ke ma za ki taimake mu. Wannan ba damuwa ba ne, kuma idan akwai wani taimako bayan wannan, to za mu baki support. Ai ko ma menene ina bukata idan har zan zama superstar. Daga ƙarshe, Allah ya ban daman mallakar zuciyarsa. Domin ba abin da baya min. Abin da ya rage kawai ɗaukar fansa. Shi yasa ma na tara ku don ku bani shawarwari. Shawara? Wani kalan shawara? Kinga, ni fa in dai dan ta ni zaki bi, kawai ki ja shi inda ba kowa, ki zuba masa kawai ya sha kowa ya huta. Kisa? Kai banda kisa. Kawai ya kamata a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Domin yanzu muna da aure, za mu iya ba da gudunmuwa yadda za a samu a ci nasara a kansa. Gaskiya ƙawata ta faɗa, banda kisa a ciki. Amma mu za mu ba da shawararin da suka kamata. To wane irin shawara ne? Zo ku ci. Ba ni labari. Abubuwa sun cakuɗe. Kamar ya me ke faruwa? Diana ta dawo. Diana ta dawo. Ƙwarai kuwa. Me ya dawo da ita? Ɗaukar fansa. Ɗaukar fansa. Har yanzu ta san ina gidan nan kuwa? Ta tambaye ni amma ban sanar da ita ba. Kada ka sake ka sanar da ita. Kuma ka sa ido a kanta. Ka ta rusa min shirina da na tsara da shekara 10. Warantinka ya zo ne? Eh, don zan fita nan da kwana 10. Don honorable Kacimara ya yi magana a kai. Idan baka sake wani aika-aikan ba kenan. Ɗaurowa take a ɗaura alƙali. Ji guys, akwai matsala fa.
gaskiya ina ganin zan zo gudu a garin nan ne kawai. Saboda wannan abin da muka yi ba karamin aika ba ne. Dan in har muka bari muka shiga hannu gaskiya za mu ɗanɗana kudar. Saboda haka kawai gudu zan yi dan ban da wata gata a garin nan. Ni kaina ko na gama karatu ko ban gama karatu a nan ba, na san dole mahaifina zai ɗauke ni kai na ƙasar waje. Wai ku a tunaninku duk laifukan da nake a makarantar nan masu yawa, me yasa ko ga ba a taɓa korana ba, kuma wani malami bai taɓa muguwar kyara ba? Kun san me yasa? Saboda mahaifina yana bada gudunmawa 100% a makarantar nan. Kusan shi duk wata hidima makaranta ta saso yana yi. Don haka kuma kwantar da hankalinku, wannan kitsin mai sauki ne, ni na san yadda zan kashe shi. Kai jiga, ni fa yanda kake gani na haka so da zan tafi. Aiki ya bude dan jiya yan banga sun je har gidanmu. A yanzu haka da kake gani wannan uniform da na sa na dai sawo ne kawai na fito dan kar a ce ban je makaranta ba, amma na san cewa gida akwai matsala. Wallahi guduwa zan yi. Da kuke ta wannan maganan duk hankalinku ya tashi. Lokacin fa da muka yi abun nan mu kaɗai muka yi fa, ba kowa a wajen. A tunaninku wane ne shaida? Ba wani shaida fa, wa ya gan mu? Sai ni nan da na gan ku kuma na ji na ɗauka kuma duk abin da kuka faɗa yana cikin nan. To kun banda abinka sai kai kaɗai dan kai ka gani menene? Ina mai baka shawara kai da ka gani kai shiru da bakinka in dai kana so ka zauna lafiya, in ba ka ba wallahi tallahi. Kai waje 'yan sanda mana. Da gode za ka. Kai! Wa alaikumus salam Alhaji. 'Yan banga fa sun zo sun tafi da Garba. Halinsa dai da ya saba. Sai da na faɗa maka tuntuni ka kai shi gurin horo amma ka ƙi, ni fa ba na son rayuwar ɗana ta salwanta gaskiya. Haba, ka fi san ni ba zan iya jura ba a wannan yanayin, gaskiya ba zan iya jan mota ba, ka zo mu tafi tare, ina jiran ka don Allah ka zo yanzu nan.
To shikenan sai ka zo. Ka ga wasa a cikin mu? Za ka gaya mana gaskiya ko sai mun karya ka. Ko bisa na gaya muku ba ni ne wannan abun ba ban san yadda aka yi wallahi shari ake mun ya kamata ka fahimce. In fahimce ka karya kake yi. Saboda kai kadai aka tsana. Za ka gaya mana ka ce mana kai ba kai ka aikata ba. To wallahi ko gaya mana gaskiya ko komai ma laga nan gurin. Ba ni ne aka telefon nan ba ban san yadda aka yi ba. Shari suke mun wallahi tallahi ban san yadda aka yi ba. Karya kake yi. Saboda kai kadai aka tsana. Za ka gaya mana wannan saboda yarinyar nan da bakinta ta gaya mana kai ne saboda haka har da abokanka saboda haka sai mun nemo su din da suke ba ma kai kaɗai ba wallahi ko ka gaya mana gaskiya ko kuma wallahi mai ma lagalaga nan gurin. Ofisa ka fahimce ni ka saurare ni ya kamata ka gane cewa ban isan aikata wannan laifin ba ka dube ni dan yaro da ni ina ne isan aikata wannan laifin wannan kibar da kake gai da wannan jikin duk sanyi ne wallahi tallahi dan ƙarya kake yi ko kabewa ne kai wallahi tallahi ko gaya mana gaskiya ko yi ni ma duka ne ku taje mashi Alhaji ya kamata ka san cewa son da nake ma Garba ba karamin so bane. Shi kaɗai ne ɗaya tak da Allah ya bani kuma ba zan sake haifan wani ba sakamakon matsalan da nake da ita. Kai za ka iya aure kuma ka haihu amma ni fa don Allah Alhaji ka taimaka akan matsalar wannan yaron. Don Allah don Annabi ki dakata. Akan wannan maganar kadai kike tace jijiyoyin wuya haka? Mu da muke sayin rigima da kuɗi mu biya nan take a yi wadda za a yi. To bari in gaya miki. Na baki awa ɗaya tal ki kalli lokaci. Yaron ki zai dawo. Za kuma ki gan shi. Sai me kuma? Abin ya ɗore min kai. Ta ya za a ce mutum yana makaranta mai tsada, amma ya nemi ya dawo makaranta irin wannan? Ni na san dama da walaki. To ai sai yasa dama na sa su a makaranta mai tsada kuma in biya. Kin fahimta? Sai yasa duk abin da babana ke so zan mashi. Wannan dalilin ne yasa na gyara musu makarantar domin ɗana ya samu ingantaccen ilimi. Kuma a koda suke nemi gudunmawa ta zan yi musu. To, Allah ya sa mu dace. Mun zo a kama magana yaron nan ne da kuke zargi yawa ya wata yarinya faɗi. Shine muke so magana ta koma hannun ƙarƙashin hukumar 'yan sanda. Bayanin da ku faɗi mai kyau ne to mu har yanzu bincike muke yi. So binciken da muke yi muna son idan muka gama binciken mu tattara bayanin da komai mu yi a hannunku. Kai malam aikinku ya ƙare tun da rundunar 'yan sanda sun shigo cikin lamarin. Daman aikinku ba da taimakon gaggawa kafin lamarin ya girmama. Don haka muna buƙatar shi. Ranka daɗe abin da nake so da kai ka lura akwai sauran mutum biyu fa wanda muke son mu kamo a cikin lamarin nan fa. Get out! Je ka ciro mana shi. Dan majazo. Ku ciro shi. Allah bai. Na'am. Ya ashe ka bada wannan yaron. Bacin duniya tana kuka da masu aikata wannan mummunan laifi na fade. So, na ji abin da ka faɗi. Magana da ka faɗi mai kyau ce. Saboda masu mummuna wannan abu na fyaɗe suna da mummunan haɗari. So abin da ya sa na ɗauka na basu saboda aiki mu idan ya zo daga gare mu mu ɗauka mu basu aiki ya rage ga hukuma. Saboda su ƙarshen bincike ya zo ga 'yan sanda. Shi sa na basu shi. Ka ji dalili amma in bace haka wallahi ba su isa in ba su shi ba sai na gama bincike na amma magana da kai is good na gode. Awesome. Thank you.
ubangiji Allah na roƙe ka Allah ya sa mutanen nan su kwatan mai yarinyar nan hakinta kuma Allah ya sa su yi adalci a rayuwarsu ba komai. Wannan dukan da aka yi ma ba zai taɓa tafiya a banza ba. Ka ji ko? Wallahi duk waɗanda suka taɓa ɗan nan suka yi mishi wannan rauni wallahi sai na ɗauko fansa. Sai na ɗauko fansa a gare shi. Kai haƙuri babana. Ofisa, na gode. Hanzari ba gudu ba Alhaji. Ga ɗanka na mun dawo maka da shi. Amma kar ka saki ɗanka ya sake shiga hannun 'yan banga da 'yan sanda. Idan har ka saki ɗanka ya sake shiga hannun 'yan banga da 'yan sanda to ba ruwa. Ba zai ma shiga ba. Ba zai shiga ba. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Za mu bincike iya bincike. Amma idan muka yi bincike muka gano akwai laifin a ciki to tsakani ga Allah za mu ɗauki mataki. Tabbas in aka samu shaida zai iya komawa. Ko akwai shaida mun san yadda za mu yi da shaida ba zai koma ɗin ba. Ya haƙuri babana ka ji ko? Officer, ina son wannan yaron da ya daki ɗana ya ji masa ciwo, ina so a nemo shi a samun shi a kurkuku har iya tsawon rayuwar shi. Har abadan ba ku duniya. Alhaji karka damu. Insha Allah babu wani matsala babu damu. Abinda ni kaina ni ne shaida. Jaki ne shi? Har abadan. An gama. Ni ne shaida. Ni da naga komai. Sanuwa ba. Shikenan. Mun gode. Na gode. Mun gode. Subhan yanzu ki kashe kanki fa. Kyale ni ki bar ni ba da amfani a duniyar nan ki bar ni in kashe kaina. Subhan yanzu ki kashe kanki ba da amfani da kaddara mana. Mama. Ki bar ni. Diana. Saki ta mama. Bani. Mi ko mun kai. Me ke kokarin aikatawa? Hauka ne akan ki. Wannan hukar da kika rike ki kokarin kashe kanki. Kin san me hukuncin wanda ya kashe kansa? Kin san wani tanadi aka yi masa? Kin san me makomarsa? To wannan hukar da kika dauka zaki tashi ranar alkiyama kina ta caccaka ma kanki, kina kashe kanki, ki tashi ki kara caka ma kanki kuma duk a cikin jahannama. Diana, tabbas abin da aka aikata miki abin a jajanta ne. Amma ɗaukar wukan nan da kika yi kike ƙoƙarin kashe kanki kamar kin yi fito na fito ne da Ubangiji. Diana, ki rungumi ƙaddarar da Ubangiji ya ƙaddara miki. Don wata rana za ki farin ciki. Amma ina son ki sa a ranki wata rana za ki samu adalci. Farin wata, farin wata, farin wata shakallo. Zan farko da ran. Amma ina so kafin ladan ya kira as-salatu ku tarka ina ku bar da wuta. Idan kuka kuskura kuka saba daga wannan doka na rantse da zuwan nahun da la ilaha illa huwa zan mai da ku kura abun shekewa. Insha Allah cikin daren nan za mu farko.
Assalamu alaikum. Wa alaikum Bismillah. Ya, Alhaji ka faɗa masa kuwa? Me faru? babana ina so za ku yi wata tafiya ne kai da mahaifiyarka. Za ku tafi Singapore. Za ku je ku ɗan yi kwanaki kafin nan na yi solving ɗin wannan problems ɗin da suke gabana. Ok, ba matsala. Alhaji, ya kamata ne fa ka faɗa masa gaskiya. Kai, ƙasar nan za ka bari, za ka tafi can ka ci gaba da karatu. Kuma ina bibiya al'amuranka a can. Idan ka ga ka dawo ƙasar nan, to ka kammala karatunka ne, aƙalla nan da shekara 10 ko fiye da haka. Kai, ni gaskiya ba zan iya ba. Ya za a ce zan je wata ƙasa in yi wani shekara 10? Wallahi ni ba zan iya ba. Haba da ka san ina waka fa, kuma waƙar nan ita ce mafarki na. Ina so in zama babban mawaƙi, kuma ya za a ce za a tura ni wata ƙasa? Ni dai gaskiya na fi son Najeriya, ni dai gaskiya ba zan. Haba babana, waƙa kam ko a can ai za ka yi ta. Za ka ci gaba. Kai yanzu baka ga irin ruwan da kai ba? Ko kai baka gani ne? Idan har baka tafi can ba kai waɗannan shekaru, to ko za ka kwashe su a nan a gidan a kurkuku. Saboda haka ni zan shiga in fita in ga yadda na solving ɗin wannan problem ɗin har kowa ya manta da shi a cikin zuciyarsa. To yanzu shikenan da yanzu shikenan ba zan dinga ganin ka ba kenan. Ba zan dinga ganin abokaina ba zan dinga ganin 'yan makarantar mu ba. Shikenan kuma babana ka kwantar da hankalinka. Za ka gani each and every month. I'll visit you there. Babu abin da za ka rasa. Amma da gaskiya ne. Kuɗi zan baka. Haba Alhaji. Me matsalanka? Alhaji, sai wani ƙara lalata yaron nan kake yi. Kai, tashi mu tafi. Kai, tashi mu tafi don ubanka. Tashi mu tafi. Abinci? Biki bashi ya Awa nawa ya rage yanzu jirgin mu ya tashi? Mu tafi. Amma yunwa nake ji ba. Yunwa? Za ka ci Haba Alhaji, don Allah mu tafi. Dad. Take this. Okay. Haba. Cikin yaro ba komai. Mu tafi dai. Salamu alaikum.
in ka je za ka ji. Me ya faru labai? Ta na so mu je, get out! Hey, farin wata, farin wata, farin wata shakallo. Takuna na farko idan muka fita daga wannan gidan. Ruguza Garba da shi da mahaifin shi. Dan su ne sanadiyar zamana a gidan nan har na tsawon shekara 10. Wayya magana Alkamis kuwa? Alkamis ya gudu ya bar ƙasar nan, sannan wani ɗan ta'adda ya sace iyayensa. Ɗan ta'adda? Wannan waye shi? Mikiya. Mikiya? Mikiya? Ka san shi ne? Ƙwarai kuwa, Mikiya ya ci amanata, saboda shi ne sanadiyar zuwa nan gidan. Har yanzu bai waiwaye ni ba. Shi kenan tun da ka san shi, za mu harba tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Albishirinku ‘yan uwana mata, mai gidana baya cin abinci a waje. Kulli yaumin sai ya dawo gida yake cin abincin da na dafa. A yau abincin da ya fi so shi nake haɗa masa. Na yi suya, na manta da albasa. Abinda mai gidana ya fi so, gashi bana da shi. Dan halak, gashi na yana kira na. Ina zuwa. Hello? Hello, my sherry. Da fatan kin kammala komai da komai. Na kammala komai da komai. Sai dai Na san me kika manta. Super mayonnaise daga sosote ɗan takusa. shine spare mayonnaise daga kamfanin ɗan takusa. Ga masu siyan ɗaya ko sari za ku iya samun mu a Ferte Marche, Niamey. Ko kuma ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 20-33-1-5-3 ko kuma ku same mu a wannan lambar 85-03-03-92.